أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shine ya hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen jihar Jigawa a wannan rana ta Lahadi, wanda yau 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace da 3 ga watan 4 miladiya 2022. Wannan aya ta 17 da aka karanta da ta 18 an karanta su jiya, mun karkare bayani dangane da aya ta 17. Allah subhanahu wataala lokacin da yayi bayani yake cewa wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib, wa ya sanar da kai cewa tashin alkiyama zai iya kasancewa a kusa. To ita wannan asa'a sai Allah ya faɗi kashe-kashen mutane dangane da ita. Duk wani abin da Allah zai bada labari sai ka samu fahimtar mutane da hankulansu sun bambanta dangane da gane wannan abin ko kuma sallamawa da yadda da shi. Allah sai ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, wanda ba su yi imani da ita ba suna neman gaggawa dangane da ita. Allah ya ambaci irin waɗannan bangarori da yawa a cikin Alkur'ani. Wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin, kafirai suna cewa musulmi kuna ta yi mana alƙawarin akwai wata rana ita ce tashin alƙiyama wadda bayan mutuwa za a tashi bayi a yi masu sakamako. To mata hadhal wa'adu, yaushe ne wannan alƙawarin in kuntum sadiqin, in kun kasance gaskiya kuke. Wani lokacin ma saboda wauta sukan roƙi cewa Allah ya gaggauto masu da azaba tun a duniya. وقالوا ربنا اجل لنا قطنا قبل يوم الحساب, سنتا يا الله ka gaggauto mana da raban mu na azaba kafin ma ran tashin alkiyama. Ma ahlam Allah, wa yake hakurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa bawa ne yake ma Allah irin wannan galatsin, hadda cewa rabbana ubangijin mu a wata ayar. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. ويا الله إن ونن القرآن غسكياني دغغريكا فأمطر علينا حجارة من السماء, توكيمنا روان دواسو دغ سماء يججي مو يكركشيمو awitina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai radadi. Wannan shine karshe a wauta. Shi ya sanya
wani malami yake tada suna da hankali sai su ce Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika fahdina ilay ya Allah in alqur'anin nan gaskiya ce daga wajenka to ka shiryar da mu zuwa gare shi to wannan duka galatsi ne da nuna ba isa ba da kuma rudar da mabiya a nuna masa abinda ake da'awa na annabta da kuma gaskiyan alkiyama ba haka bane domin idan gaskiya ne to abinda suka fada a yi shi nan take wanda Allah subhanahu wataala baya gaggawa Allahu ta'ala yumhil wala yuhmil Allah yakan yi jinkiri amma Allah baya mantuwa Allah subhanahu wataala baya gaggawa shi yasa a wata ayar Allah yake cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra istijalahum bil khairi laqdiya ilayhim ajaluhum فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون دا الله سبحانه وتعالى ينا غغوتا ومتاني abinda suka roka mutane za su dinga neman gaggawan abinda yake ban alheri ba to da Allah yana mutane irin wannan mu'amalar da sun furta sun ce kulli a ce chas to ba wanda zai kai labari to Allah subhanahu wataala sai ke ta yastajilu bihal ladina la yu'minuna biha wanda ba su imani da ita ba sai suke neman gaggawa suna cewa idan alkiyama gaskiya ce yanzu ma a nuna ta domin kowa ya tabbatar da gaskiyan abinda ake fada anan suna ganin abinda anan fuska ɗayan biyu ko dai ba su yarda alkiyama ba kwata-kwata ko kuma a'a suna so su rudar da mabiyansu gida da wanki da humai suka cewa eh to inda ku haka ne ai da Allah ya nuna alkiyama da ya bayyana da ita kun ga yanzu waccan addu'ar da na faɗa wanda kafiran quraisha suka yi suka ce Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika in haka alqur'anin nan gaskiya ne kuma daga gare ka kaga sifofi guda biyu qur'anin ya zamo gaskiya kuma kai kai koshi to in haka ne fa amtir alaina hijaratan manufarsa idan Allah bai yi wannan ba to qur'ani ya tabbata ba gaskiya ba kun bai tabbata daga wajen Allah subhanahu wataala ba to amma Allah yana tausayin su sai ya ce wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun Allah bai kasance zai yi musu azaba ta tumbukewa gabake dai ba alhali kana cikin su kuma Allah bai zama zai yi musu azaba ba alhali suna neman gafara Allah ma'ana akwai masu neman gafara Allah a cikin su to shine Allah yake nuna cewa wanda ba su imani da alkiyama ba suna neman gaggawarta saboda ba san me alkiyama ta kunsa ba sai yace wallazina amanu mushfiquna minha amma su masu imani suna jin tsoron alkiyama domin na farko duk aikin da suka yi ba abin da ya nuna cewa lalle an karba gabaki daya dun nagartarka dubbin Allahnka baka isa ka da kikirji ka ce wannan ibadar da nayi na azumin muka da ciyarwa da salloli an karba ba Allah ba ai masa tilas kuma ka dauka duk ibadar da kai kai daidai da Allah zai mu'amalance ka da cewa to shikenan duk abin da kai yanzu a kiyasta da baiwar da muka yi maka a ga wane ne zai ciko kai sallah kai azumi ka ciyar kai zakka to dauko ni'ima ta hankali kawai duk a aje sauran ni'imomi Allah ya maka ni'ima ta mai hankali baka zama haukaci ba ko ni'ima ka zama dan adam ba dabba ba yanzu wannan ni'imar me kake ji zaka biya Allah da ita baka da abin da zaka biya Allah da wannan to shi san ya su masu hankali duk yadda suka yi ibada ba sa sakankan cewa su dauka cewa shikenan sun tsallake ruwa za su matse wando a kadub al ashar fil bashar na bil janna sahabbai guda goma da aka yi musu bishara da aljanna kadub yadda suke jajircewa a wajen bin Allah da dada tsoron Allah da kaffa kaffa da kuma taka tsantsan kun shaji sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda lokacin da yake kan gadonsa na ajali dan sa yake ce masa ya kai mahaifina me zai kawo maka damuwa Allah ya maka bishara da aljanna manzo alaihi salatu wassalam ya koma ga Allah yana mai lamunce maka
ya dunga zana abubuwa da sayyidina Umar yayi na nagarta. Sai yace to abin da shafi bishara da aljanna wa ya sanar da kai kila wani sharadi ne wanda har yanzu ban cika shi ba. Kuma duk abin da kake gani na adalcin mulki na kaza wannan da za a ce alkiyama ta tsaya lali wala alayya shikenan a ce ba yabo ba fallasa to ina ga shikenan ma wannan yayi to wannan shine ta sifa na wanda ya san Allah wanda ya san Allah baya sakewa baya miƙe kafa baya shantakewa shi ya sanya malamai suka ce bambanci tsakanin mutumin kirki da wanda yake fajiri shi mumini yana bin Allah kuma yana taka tsantsan shi kuma fajiri yana saban Allah kuma yana sakankancewa daga cikin irin sifofin da Allah ya kawo na bayinsa na kware yace wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un sune wanda suke bayar da abin da suka bayar ma'ana na taimako da agaji da tallafi su bada zakka su bada sadaka ta nafila ga wanda suka cancanta amma duk da wannan abin da suke wa qulubuhum wajilatun amma kuma zukatansu suna karkarwa zukatan suna raurawa suna jin tsoro lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya karanta wannan aya nana Aisha Allah ya kara mata yadda sai take ta yi ma'aikin Allah wannan wayansu mutane ne wanda suke shan giya ko suke zina ko suke sata shi yasa suke jin tsoro manzo alaihi salatu wassalam yace la yabnati siddiq yace ba haka lamarin yake ba yake yar mai gaskiya mutane ne da suke sallah suna azumi suna bin Allah kuma suke jin tsoron kar a ki karba musu to shi ya sanya malamai suka ce wannan ya nuna bayin Allah na kwarai kullun a cikin kafa suke kun ga anan Allah ke cewa wallazina amanu mushfiquna minha suna jin tsoron lamarin alkiyama to anan malamai sai suka ce abubuwa ne guda biyu ake so dan adam ya sifantu da su akwai ash-shafaqatu akwai ar-raja shafaqa shine jin tsoro da kuma ainifin fargaba sannan kuma akwai sa zuciya da sa rai ita alkiyama abinda ake so mu zamo bainal khawfi war raja muna jin tsoron laifukan da muka yi ma Allah sannan muna sa rai a wajen abinda muka yi na bin Allah to me yasa anan sai ake cewa mushfiquna minha sai aka ambaci tsoron ba ambaci ainihin raja'in ba kenan yanzu ana so a nuna musulmi kullun ya rinja yadda jin tsoron Allah jin tsoro banda sa zuciya to malamai sun faɗi maganganu daban-daban al-imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala yace shi mumini ana so ya zamo bainal khawfi war raja wato yadda ka san fukafukan tsuntsu sun yi balancing in wani bangare yayi nauyi to tsuntsun ba zai iya tashi ba in ma zai tashi to a jirge zai tashi sai imam Ahmad yake cewa abinda ake so mumini ya kasance bainal khawfi war raja tsakanin jin tsoron Allah da kuma sa zuciya a wajen jin kan Allah yace domin idan bangaren tsoro ya rinjaya to sai a samu al-ya'as wal qanut sai a samu yanki tsammani da fitar da haso Allah ko yana cewa wa man yaqrudu min rahmati rabbihi illa ad-dallun ba kowa yake yanke kauna daga jin kan Allah da rahmarsa ba sai mutane wanda suke batattu yace to sannan kuma idan sa zuciya da sa rai shi kuma ya zamo yayin rinjaye to sai mutum shi kuma sai ya samu al-amn min makarillah Allah yake cewa afa aminu makarallah shin mutane sun amince wa makarkashi Allah subhanahu wataala sai ce fa la ya'minu makarallah ba kowa yake amince wa makarkashiyar Allah ba illa alqaumul fasiqun sai mutane wanda suke fasikai Imam Ahmad yace haka ake so ka zama tsakanin su babu rinjaye wasu malamai suka ce a'a abinda ake so shine ka auna rayuwarka da halinka
idan ka ji zuciyarka tana baka shawaran sabon Allah to maza maza ka runja yadda bangaren jin tsoron Allah al khawfu wal khashiya to za su taka maka burki daga saba ma Allah zuciyarka tana baka shawaran sabo sai ka tuno ukubar Allah azabobin Allah khuduhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an fasluku hazuwa karshe to sai ka dunga tuno irin wayannan to amma kuma duk lokacin da zaka yi da'a zaka bi Allah to shi kuma sai ka runja yadda bangaren arraja domin wannan zai zaburar da kai cewa in ne wannan ibadar ko ta azumi ko ta ciyarwa ko ta sallah ko ta sada zumunci ko ta duk wani abu na alheri to ina sa ran Allah zai bani lada kuma zai saka ni aljanna suka ce to wannan shine ma'auni lokacin da kake jin ana baka shawara ko shedan ko zuciya kai saban Allah runja yadda bangaren tsoron Allah lokacin da kake so ka bautata ma Allah kai ibada kai wani abu da Allah ya maka umarni ka aikata to nan kuma ka runja yadda bangaren arraja sai ka samu karfin gwiwa wasu malamai suka ce ba haka ka saka shan yake ba yadda abin yake lokacin da kake lafiya kalau ba wani zazzabi ba ciwon kai ba barazanar rashin lafiya to an fi so ka runja yadda bangaren al-khawf jin tsoron Allah lafiyar ka kalau kada wannan lafiyar ta rude ka ka je kai abin da ba daidai ba ka dunga tuno akubobin Allah da narkonsa domin da lafiya da wadata da matsayi yakan zamar da kafar dan adam domin yadda Allah ya zuciyar dan adam idan ya ƙara samun wani matsayi sai ya ji kamar an ƙara masa kwanaki ka tambayi kanka da za a zo baka da kuɗi kila ka tashi naira 1000 kake da ita sai aka ce an ba kyautar 500 sai ka ji kamar an ƙara ma kwanaki a duniya ya karaman mura ko zazzabi sai ka ji kawar tsake to wannan shine ɗabi'a ta dan adam sai suka ce to duk lokacin da kake a hali na lafiya da walwala ko wadata ko samun matsayi to ka dunga runja yadda bangaren ash-shafaqatu wal khawf jin tsoron Allah da kuma ainihin kaffa kaffa amma lokacin da kake hali na rashin lafiya musamman rashin lafiyar da ake jin anya ku a tashi to an fi so ka runja yadda sa zuciya ga ramar Allah subhanahu wataala manzo alaihi salatu wassalam a wani hadisi ya faɗi hadisi al-qudusi Allah yana cewa ana inda dhanni abdi bi ni ina nan a inda bawana ya tsammace ni ma'ana kana rashin lafiya duk da ka san kana da laifuka sai kake ta halarto da rahmar Allah da jin kansa da tausayinsa to ana sa ran Allah ya maka wannan abin da kake sa zuciya dangane da shi shi yasa manzo alaihi salatu wassalam wata ran ya samu wani mutum bashi da lafiya sai ya tambaye shi wani irin addu'a yake sai yake cewa abin da yake addu'a idan Allah ya yi nufin zai masa azaba a lahira to Allah ya gaggauto masa a duniya manzon Allah ya taka masa burki ya ce ahir dinka ba za ka iya ba roƙi Allah afuwarsa da rahmarsa da jin kansa to saboda haka wannan shine tafsirin da malamai suka yi to Allah sai yake cewa wallazina amanu wanda suka zama masu imani mushfiquna minha suna jin tsoron tashin alkiyama wuri ne wanda baka taba zuwa ba baka sanya yake ba duk labarin da ake baka dan a kusato maka yadda zaka fahimci alkiyama ne amma sanin hakikaninta wannan sai rabbul izzati subhanahu wataala shine kawai ya san yadda alkiyama take domin za a faɗa maka abubuwan da zaka ga in dai ba wai imani ba to sai kaga cewa ya za a yi hankalin kai karba misali hadisi yace idan alkiyama ta yi mutane kowa gumi zai haɗe shi gwargwadon laifinsa wani guminsa idan sawu wani ya kai gwiwa wani ya kai cinyarsa wani ya kai ƙugunsa wani ma ya haɗe shi gabaki ɗaya kuma a fili ɗaya ake kuma ga kaga mutum wala Allah kai naka gumin iya ma'alwalanta ko iya idan sawu wani kuma ya haɗe shi to kaga inda tunani ne na wako naka mun san gumi ruwa ne sai ka ce to ya haɗe mutane gwargwadon matsayin tsawonsu a wannan lokaci wanda suke haɗe a lokaci ɗaya to amma al'amari na alkiyama dole sai dai mu ce sami'ina wa ata'ana mun ji abin da Allah ya faɗa kuma mun bi mun yadda mun sallama
to Allah sai kita su masu imani suna jin tsoron alkiyama ba sa samun ainifin ya zamo sun miƙe kafa sun shantake duk abin da suka yi na ibada to suna jin tsoron menene alkiyama za ta kasance sai Allah ke cewa wa ya'lamuna anna al-haq kuma sun yi imani alkiyama gaskiya ce ma'ana wancan tsoron da suke ji tsoro ne wanda yake na tabbaci akwai tsoro wanda yake ba na tabbaci ba kila mutun ya ga wani dan motsi ko wani duhu duk sai ya zama ya shiga fargaba da damuwa yana ta fargaba to kaga wannan wani tsoro ne wanda yake ba na hakika ba kai ma da za a tambaye ka menene hakikanin abin da kake jin tsoro kai ma baka da tabbas to amma Allah sai ke cewa wa ya'lamuna anna al-haq su masu imani suna jin tsoron alkiyama kuma sun san ita gaskiya ce anan malamai sai suka ce duk wanda yafi ka sanin tashin alkiyama to wannan kuma shi yafi ka jin tsoronta wanda duk bai san hatsarin alkiyama ba jin tsoronta yanzu da kai da yaro kankani ka kaddara ka ce yaro wanda ke koyon tafiya sai a ce ga wata katuwar ganshe ka ko wani maciji ko kura ko zaki kai yanzu zaka je ka matsa shi yaro sai je da kume shi kuna mata taho ta daga jelarta ga wannan karin nata kai da ka gani abin da kake nema ka kashe ta saboda ka san hatsarinta shi ko yaro karbe sai kai mata danka saboda bai san hatsarinta ba bai san me take dauke da shi ba to haka misalin alkiyama yake duk wanda bai san alkiyama ba wallahi zaka samu hankalinsa a kwance wani ma sai ya ce kai lahira ta bai rabuce kawai to ai ina jin dai ko kudi ake badawa a shiga tasha ka zo ba kudin ba lalle a bari ka shiga ba ballantana kuma a ce alkiyama alkiyama ta mai rabo ce wanda ya bi Allah mai rabo shi zai bi Allah sai ya je samu alkiyama daidai yadda yake bukata wanda kuma ya kangare to kaga wannan kuma shi jawo kansa Allah ya kiyaye to saboda haka duk wanda ya san alkiyama shi fi kowa jin tsoronta ku duba manzo alaihi salatu wassalam akwai lokacin da ainihin rana ta yi kusufi manzo alaihi salamu sai ya taho a firgice yana jan mayafinsa a ƙasa kamar yadda ina jana Ummu Salama ta fada kodai daga cikin matansa take cewa yaksha an takuna sa'a manzon Allah kenan wanda gafarta masa komai yana jin tsoron kar dai alkiyama ce ta kasance Nana Aisha take cewa idan manzo alaihi salamu ya ga hadari ya hadu to zai kasance a cikin firgici da damuwa wata ran ɗaya daga cikin matansa suke ta yi ma'aikin Allah me yasa idan ka ga hadari ba za ka yi walwala ruwan sama ya zo ba sai ce wa ya sanar da ke kila irin hadarin adawa ne falamma ra'auhu aridan mustaqbilan awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna sai Allah ya ce bal huwa mastaajaltum bi rihun fiha azabun alim wa ya sanar da ke kila irin hadarin adawa ne wanda Allah ya musu na halakar da su da suka ga cewa ainihin abubuwa sun taso kaman gajimare sama ta murtike sai suke cewa hadha aridun mumtiruna wannan gajimare ne zai yi mana ruwa Allah sai yake cewa bal huwa mastaajaltum bi a abinda kuke yi wa gaggawa ne kuna cewa man ashaddu minna quwwa ya salihu tina bi ma taiduna in kunta min al mursalin kai hudu ka zo mana da abinda kake mana alƙawari idan kai ka kasance daga cikin manzanni kake to Allah sai ce abinda ya zamo kuna yin gaggawa ne rihun fiha azabun alim wani iska ne wanda akwai azaba mai radadi a cikin sa yanzu a cikin mu nan a cikin masallacin nan ga mu daruruwa wala Allah da za mu ga hadari ya hado gashi ne ya baki kirin kila bai wuce ushirin mu zai ji tsoro anya ko wannan ruwa ne abinda za mu yi ta murna kai hadari ya hado haba insha Allah za a goce da ruwa musamman manomi yana ta murna saboda me saboda ba mu san Allah hakikanin sanin sa ba amma shi manzo alaihi salam sun saboda shi bi kowa sanin Allah in ya ga hadarin bai samu kwanciyar hankali sai ya ga an yi ruwan an dauke to sannan zai samu natsuwa alaihi salatu wassalam to shi yasa Allah yake cewa wa ya'lamuna anna al-haq
su masu imani sun san alkiyama gaskiya ce, to shi yasa suke jin tsoranta, suke ainifin tarar nabi, suke ainifin kaffa kaffa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, ala ku saurara, innal ladhina yumaruna fis sa'ati, lalle wanda suke ja'in da suke musu a cikin sha'anin tashin alkiyama, lafi dalalin ba'id, wannan suna cikin bata bata wanda yake manisanci. Malaman tafsiri suka ce bata kala biyu ne, akwai bata makusaci, akwai bata manisanci. Duk wanda aka sifanta shi da cewa yana cikin bata mai nisa, to dawowarsa takan yi wahala. Bahaushe ma yana cewa wanda yayi nisa baya jin kira. Ma'ana Allah sai ya nuna cewa in har mutum kafircinsa da kangararsa ta kai yana musunta shin alkiyama, domin zaka samu mutane aji aji ne kamar yadda muka faɗa, mu'mine sun yi imani sun yadda, akwai wanda shi bai ƙaryata ba, amma shi da za a ce ba za ta faru ba zai yi mamaki ba kuma. Shi dai yana ganin kawai wani abu ne ya iya kasancewa, ya iya kasa kasancewa. To akwai wanda shi kuma ƙaf yana gani babu, ba za ta kasance ba. To sai ma yake musu, kai yanzu me zaka tabbatar mun da shi cewa alkiyama gaskiya ce? To duk wanda yake wannan matsayin dawo wasa ainihin sai a hankali. To shi yasa Allah yake cewa lalle wanda suke musun tashin alkiyama suna cikin bata wanda yake ainihin manisanci. Anan mai tafsiri sai ya faɗa a sha'anin aya ta 17, yace Allahu allazi anzala kitaba shine alquran, Allah wanda ya saukar da alqurani shine ya saukar da alqurani, bil haqqi da gaskiya, athabit tabbatacciyar gaskiya, la yaqbalu taghayyur gaskiyar da bata karban canji. Sai yace muta'alliqun bi anzala, wannan bil haqqi din yana da alaka da anzala, kenan anzala alkitaba bil haqq, wal mizan kuma Allah shine ya saukar da adalci, shine ce al adalu fil hukmi, yin adalci a cikin hukunci, bainan nasi tsakanin mutane, yawmul qiyama ranar tashin alkiyama. Anan mai tafsiri yana so ya nuna cewa anan ana nufin adalcin gobe alkiyama. To amma mun faɗa tun ajiya aya ce amma Allah ya saukar da ayi adalci ta fuskan hukunci a ban kasa, kamar yadda Allah zai yi adalcin hukunci gobe alkiyama. Sai ya ce wa ma yudrika, wa ya sanar da kai la'alla sa'ata, cewa zuwan tashin alkiyama karibin a kusa yake. Sai mai tafsiri ya ce wa la'alla mu'alliqun lil fi'li anil amali, ita wannan la'alla ta rataye fi'ilin adara daga yin aiki. Ma'ana abin da yake so ya ce, kun san akwai fi'ili lazimi wanda baya wato abin nan bai bukatan fa'ili, abun da bai bukatar mafa'ulin bihi sai dai fa'ili, kaman kama, kaga kama fi'ili ne lazimi, fa'ili yake bukata bandan mafa'ulin bihi. To sannan akwai fi'ili muta'addi zuwa ga mafa'ul, kuma karibin su ne mafa'uli guda biyu. Ina fata an gane. To shine mai tafsiri yake cewa wa la'alla mu'alliqul li fi'ili, ita wannan la'alla ta rataye fi'ili na adara yudiri daga yin aiki. Wa ma ba'adahu sadda masaddal mafa'ulaini, ko ma ba'adahu masaddal mafa'ulaini, saboda ka abin da ya biyo bayan la'alla shine ya kufe makufin mafa'uli guda biyu. Wannan dai wanda ya karanta nahwu shi ya san abin da ake cewa. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa yasta'jilu biha, suna gaggawa a cikin sha'aninta, allazina la yu'minuna biha, wanda ba su yi imani da ita ba, yaquluna suna cewa mata ta'ati, yaushe ne alkiyaman za ta zo, zannan minhum annaha ghairu atiya, domin zatansu ita ba mai zuwa ba ce ba. Sai Allah ya ce wallazina amanu, amma su masu imani, mushfiquna shine ce khaifuna minha, masu jin tsoranta ne, wa ya'lamuna annaha, kuma sun san cewa ita alhaq, wato ainihin gaskiya ce. Sai Allah ya ce wa ala ku saurara, innal ladhina yumaruna shine yujadiluna fi sa'a, wanda suke musu a cikin sha'anin alqiyama, lafi dalalin ba'id, suna cikin bata manisanci, ai anil haqqi, sun yi nisa daga barin gaskiya. Sai ce fa innal ba'atha, domin shi tashin alqiyama, ashbahul ghaibati bil mahsusat, shine abinda ba a gani kuma yafi kama da abinda ake gani. Kun gane abin da ake nufi? Ya ka ce al-ga'ib, abin da baka ganin sa,
kodai ace duk hawasul khamsa bata ta'alluki da shi. Alhawasul khamsa shine gani da ido, ko ji da kunne, ko ka ji kanshi da hanci, ko kuma dandano da harshe, ko ka taba da hannu. To duk abin da ya zamo ta wannan fuskoki guda biyar baka iya sanin sai ya zamo gaibu a wajenka. To alkiyama ba wanda sai ya ce ya santa ta ɗaya daga wannan bangarorin guda biyar. Ba wanda zai ce ya taba ganinta da idonsa, ko ya taba jin motsinta da kunnensa, ko ya taba da hannu ya tabo ya ji yadda take, ko ya dandana da harshe ya ji yadda take, ko ya ji kanshinta da hancinsa. Ba wanda sai ya faɗi wannan. To shine mai tafsiri yake cewa ita alkiyama ita ce abu wanda ba a boye yake, amma kuma yafi kama da abin da ake iya gani. Domin ko ba komai, mutum ina kakansa, in ma babansa yana raye, ko in ma kakansa yana raye, ina baban kakansa, ina kakan kakansa, ina waɗansu mutane manya da ya sani wanda ya rayu da su duk sun tafi, kuma babu ɗayansu wanda aka taɓa cewa ya dawo. Kenan sun tafi zuwa alkiyama wanda yake maɗa ce ta kowa. To sai mai tafsiri yake cewa fa man lam yahtadi li tajwizihi, duk wanda bai fahimci wato ainihin yiwuwar faruwar alkiyama ba, fa huwa abadu an litida'i ila ma wara'ahu, to shine yafi nisa ga fahimci abin da yabi bayan alkiyama din. Ma'ana wanda duk kidahumancin sa da daƙiƙancin sa da ja'in jadin sa ya kai shi ga cewa yana ganin alkiyama ba lalle ta tabbata ba, to ya jahilci abin da ba alkiyama ba, shine abin da yafi kasancewa ainihin daidai. Sai Allah subhanahu wataala ya ce Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul 'aziz. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wata sifa daga cikin sifofinsa, ya ce Allahu latifun bi ibadi, Allah subhanahu wa ta'ala mai tausasawa ne dangane da bayinsa. Yarzuku man yasha, kuma shine yake azurta wanda ya ga dama. Wa huwa al-qawiyyu, kuma Allah shine mai tsananin karfi. Al-azizu, kuma shine ainihin mabuwayi. Wannan sifa ce daga sifofin Allah subhanahu wataala wadda take nuna mana bambanci tsakanin Allah da bayinsa. Yace Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausasawa ne dangane da bayinsa. Wace irin tausasawa ce? Sai ya kawo ta aikace, ya ce yarzuku man yasha, shine yake azurta wanda ya ga dama. A bisa wannan fuskar ta farko, idan muka ce bi ibadihi, ana nufin al-ubudiyyatul amma, gama garin bauta wadda kowa ya shiga a cikinta. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk wanda yake cikin sammai da kasai zai zo ma Allah gobe alkiyama yana bawa. Mala'ika ne, annabi ne, wani salihin bawa ne, ballantana gama garin mutane, duk kasaitan mutum, duk matsayinsa, duk cikarsa da batsewarsa zai zo wa Allah yana bawa gobe alkiyama. To wannan kun ga ana nufin bauta gamammiya. To fuska ta farko, Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausayi ne, mai tausasawa ne ga bayinsa, musulminsu da kafiransu. Daga cikin alamar tausasawarsa, yarzuku man yasha, shine yake azurta wanda ya ga dama. Wannan ko dai ka ce arrizqul am ko arrizqul khas, akwai gama garin arziki, mutum ya ci ya sha ya samu sutura ko da kadaran kadahan, ko da ba shi da wata kadara, amma dai yau ya yi sahur a matsayinsa na musulmi, kuma yana sa ran zai yi buɗe baki. Idan arne ne ya yi karin kumallo, ko kuma a wanda yake musulmi amma mai laluran da ba zai iya azumi ba, ko ka ce wadda take mata masu jinin al'ada ko jinin haihuwa ko ƙananan yara, kaga duk da cewa musulmi ne amma sun yi karin kumallo, kuma sun ci abincin rana, suna sa ran su ci abincin dare.
to kaga wannan gama garin arzikin da Allah yake wa kowa da kowa daga cikin bayinsa koda ka rasa wata ran zaka samu to sannan akwai kuma kebantaccen arziki da Allah yake yi wa wasu bayi baitin ci da sha da sutura kuma Allah ya hore masa kamfanoni kadarori manya-manyan abubuwa na more rayuwa wanda shi abinci bai daga cikin tunaninsa yanzu akwai wanda kullun tashin hankalinsa in yi ci a yau me zai ci gobe to wani bai da wannan tunanin iya rayuwarsa in dai abincin da za a saka a baka ne to bai da wannan tunanin an tsallake wannan an wuce to Allah subhanahu wataala shine yake yi wa bayi wannan kaman fadin sa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha babu wani abin da yake tafiya ban kasa face akan Allah arzikin su yake Allah shi ya dauki gabaran zai azurtar da su kuma dole ka yadda da wannan in kana da hankali nikan buga misali yanzu zaka zo kila ka haka rijiya ko wani kai haka rijiya sai an ci gaba 10 ko gaba 15 sai kaga wata tsutsa sai kaga wani kwaro kaga tsutsa gata nan kamar kitse bulbul da ita wake kai mata abinci wake kai mata ruwan sha ina take samun iskar shaka duk Allah yake mata komai da komai kai baka san da ita ba amma Allah ya san da kayan sa bai taba hana ta ba wallahi fito da ita da kai daga wannan karkashin kasan shine sababin mutuwarta Allah bai taba gajiya ba yas'aluhu man fis samawati wal ard kull yawmin huwa fi sha'an duk wanda suke cikin samai da kasai yan adam aljanu dabbobi kwari tsuntsaye kowa cewa yake Allah bane ko da yarensa ko bilisanil hal wani bai bude bakin ba amma halinsa yana nuna cewa yana so Allah ya bashi ko ya yaye masa ko ya kare shi kuma duk shi yake ma kowa komai kun bai taba gajiyawa ba to wasu suka ce wannan shine ma'anar ayan ma'ana da yace Allahu latifun bi ibadihi Allah mai tausaya wa bayi ne duk kafircin kafiri Allah bai taba hana shi ruwan sha ba bal zaka iya ganin cewa ga wani katafarin arne shi yafi kowa arnanci kuma karshe shi yafi kowa arziki a garin su shi yafi kowa keta dokokin Allah amma a duniyance shi yafi mutanen sarfin asiri Allah bai taba hana shi ba bal sai ka samu waɗansu mutane rututu suna ci ma karkashin sa kuma arne ne katafaran arne da a ce Allah zai masa mu'amala ta halin sa na ya bujire ma Allah to Allah sai ya hana shi koda abinda zai sha na ruwa ballanta na abinci to amma me duniya ba bakin komai take ba a wajen Allah subhanahu wataala shi yasa a wani hadisi manzo alaihi salatu wassalam yake cewa law kanatid dunya tusawi inda llahi janaha ba'uda ma saqa minha kafiran sharbata ma au kama qala alaihi salam manzo Allah yace inda duniya ta kai matsayin fuffukan sauro a wajen Allah to Allah ba zai ba kafiri ko da makwarwar ruwa da zai sha ba to amma ba komai bace duniya a wajen Allah ba ta kai karan kadamiya ba shi yasa aka sake ta ga sunan shi yasa ita duniya ba ma'auni bace ba ba ma'auni bace ta Allah yana san mutum ko baya san sa shi yasa ma Allah da ya tashi sai ya ba da duniya a jinsuna biyu ya ba da duniya ta ji da fada a wajen kangararru na ji da fada sannan Allah ya ba da duniya ga nagartattun bayi na ji da fada ya ba su duniya ta ji da fada annabi Sulaiman alaihi salam annabin Allah ne Allah ya ba shi mulkin da bai taba ba wani da a ban kasa ba idan za ka hau jaki ko doki ko mota ko jirgin sama shi iska yake hawa kuma iskar da za a tafi a cikin natsuwa wuduha sha'arun wa rawha shahr kuma Allah yake cewa ruha'an haythu asab wato iska ce take tafiya a cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba iska duk ta bude mutane ana jin tsoro ba za ta tafi a hankali duk inda ya ga dama can za ta je a sauke ku lafiya ba pilot ba komai kuma ba fargaba kai yanzu in kawo jirgin sama kana jin tsoro Allah dai ya sa a sauka lafiya kada kafarsa ta makale kada a samu matsala to su lafiya kalu za su hau iskar su sauka lafiya
sannan abinda ya shafi ciyarwarsa Allah yake cewa wajifanin kal jawabi wa qudurir rasiat akusan sai yadda ka san kududdufai kai ka san kududdufi to haka akusa ba ma akushi dai ba sannan wa qudurir rasiat tuka nema annan suke ba iya motsa su sai dai a sa tsani a hau a wanki a kurfe a dafa abinci a hau tsani a debe ka taba jin irin wannan tukunyar ka taba jin irin wannan akwashin sai wajen annabi Sulaiman annabin Allah ne ga mulki ga kasaita ga annabta kuma dan aljanna ne to amma kuma a gefe daya ga irin su Laqayanus ga irin su Fir'auna su ma sun yi mulki na nuna isa yanzu kuma suna cikin azabar Allah to sai sa duniya ba mizani bane ba ma'auni bane kada kaga wani yana fantamawa kace yadda yake fantamawa a duniya lahira ma haka waye ga ma ta iya yiwuwa ta iya kin yiwuwa kada kaga mutun Abu Sha'a talauce ka dauka yadda yake a duniya haka yake a lahira a a ta iya yiwuwa ta iya kin yiwuwa to shi yasa yake cewa yarzuqu man yasha yana azurta wanda ya ga dama to wasu daga cikin masu tafsiri suka ce wannan latifun bi ibadihi din Allahu latifun bi ibadihi magana ta cika Allah mai tausasawa ne ga bayinsa ma'ana anan bayi na kwarai kuje abinda Ibn Athiyya yake faɗa cikin tafsirin sa sai yace wal ibadu huna al mu'minun da Allah yace latifun bi ibadihi sai yace bayi da ake nufi anan shine mu'minai wa man sabaqa lahul khulud fil janna da kuma wanda kalma Allah ta tabbata cewa zai dawwama a cikin aljanna me yasa yayi wannan fassaran sai yace wadhalika wannan ya kasance annal a'mala bi khawatimha su ayyuka ana lura da abinda aka karasa da shi wala lutfa illa ma ala ila rahama sannan babu wata tausayawa ko tausasawa sai wanda ya tuke zuwa ga rahamar Allah shi abin da Ibn Athiyya yake gani duk abin da Allah zai baka a nan duniya idan karshen ka bai zama samun jin kan Allah ba to ba a tausaya maka ba ko ba a tausasa maka ba yace wa ammal in'amu alal kafirin fid dunya amma ni'imantarwa da Allah yake wa kafirai a duniya sai yake cewa falaysa bi lutfin bihim wannan ba tausasa musu bane ba ba tausaya musu bane ba bal huwa imla'un wasdiraj wannan gadar zare ce shigo shigo ba zurfi ne ake musu sai ya kawo maganar ɗaya daga cikin manya-manyan malamai nagartattu ya kafa hujja da maganar sa akan ra'ayinsa sai ya ce wa qalal junayd junayd imamu ta'ifa sai ya ce latufa bi awliyaihi hatta arafuhu Allah yayi jin kai da tausayi ga bayinsa na kwarai har ya zama sun san Allah subhanahu wata'ala walau latufa bil kuffar lama jahaduhu aida ya tausaya makafirai ya tausasa musu da ba za su yi musun Allah subhanahu wata'ala ba ina fata an gane sai yace wakila a wata fada aka ce wannan tausasawa da yake wa bayinsa yace bi anna shar'anhum almanaqib wa satar anhum almathalib shine Allah sai ya yada abubuwan su na daraja kurakumai kuma ya suturce musu ma'ana yana so yace daga cikin tausasawa da Allah yake wa mu'minai wani mutumin kirki ne mai bin Allah akwai kurakuransa da laifukansa Allah sai ya lullube su mutane ba za su gani ba amma duk abin da yana daraja Allah sai ya yada duk abin da yana alheri Allah sai ya sanar da duniya to wani yana daga cikin tausasawa da yake wa bayinsa sai sai wakila a wata fada aka ce huwa allazi yakhafu illa huwa allazi la yakhafu illa adluhu shi Allah al-latifu shine wanda babu abinda ake jin tsoro sai adalcinsa wala yurja illa fadluhu kun babu abinda ake kauna sai falalarsa kun gane wannan maganar shi Allah babu abinda kowa mai hankali yake jin tsoro sai adalcinsa adalcin Allah shine ai maka keke da keke akwai wanda yake son ai masa haka ba wanda yake son wannan shi yasa ahir kada ka kuskura ka ce Allah kai mana adalci ka kade in Allah ya maka adalci ka gama yawo
domin adalci shine dutse yadda kai asaka ba wa zai so haka ba wanda zai so haka shi yasa Allah ya ce wa hal yujaza illa al kafur yo akwai wanda ake wa keke da keke in ba kafiri ba shi yasa manzo alaihi salatu wasalam a wani hadisi yace babu wanda aikin sa zai shigar da shi aljanna sahabai suka ce wala anta ya rasulullah yace wala ana illa an yataga madani Allah bi rahmatin min yace ko ni aiki na ba zai shigar da ni aljanna ba sai idan Allah ya lullube ni da jin kansa to duk mai hankali yana jin tsoron adalcin Allah a hirka da kace Allah kai mana adalci kun ga yanzu daga cikin gidadancin mu da wani zai yi laifi misali jami'in tsaro ya kama shi ta magiya sai ya je kai shi aka hukunta shi sai ce ai ba kai mun adalci ba na ga mutum mara adalci na yi ta masa magiya amma sai da ya kai ni aka hukunta ni to ai wannan shine adalcin Allah gafarta mana in kai laifi a hukunta ka daidai da laifin ka shine adalci ina fata an gane to Allah subhanahu wataala shine masu hankali suke jin tsoron adalcin sa sannan wala yurja illa fadluhu babu abinda ake kwadayi da sa zuciya sai falalan Allah subhanahu wataala Allah ka lullube mu da falalanka to shi ibnu athiyya in mun fahimci wannan fuska ta biyu idan aka ce Allahu latifun bi ibadihi Allah mai tausayi ne mai rangwantawa ne mai gamda katar ne wanda yake katartawa ga bayinsa na kwarai ma'ana bayinsa nagartattu sune suke samun ludufin sa to daga nan magana ta cika sai a shiga sabuwar magana yarzuqu man yasha kuma Allah shine yake azurta wanda ya ga dama anan Allah subhanahu wataala azurtawa da yace yarzuqu man yasha anan mafulai ne yarzuqu man yasha'u kuma ma yasha'u Allah shi yake azurtar da wanda ya ga dama kuma abinda ya ga dama ya bashi anan duk da Allah ya ambaci mashi'a yace yarzuqu man yasha to amma kuma Allah subhanahu wataala duk abinda zai yi da hikima yake yin sa shi yasa yake cewa Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir Allah shi yake shimfide arziki ga wanda ya ga dama kuma sai ya takure arziki ga wanda ya ga dama kuma kowanne saboda hikimar da Allah ya santa shi yasa a wata aya yace walau basatallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard da Allah ya shimfide arziki a wajen kowa da kowa to da an ga dagawa da tsallake iyakokin Allah kuma kamar yadda muka sha fada da a ce Allah ya kowa mai arziki rayuwa ba za ta yi dadi ba domin talakkan da zai yi maka faskare da wanda zai maka wanki da wanda zai kwashe maka abin nan masanka in ya cika dan ya samu abin rayuwa ne to sai ya zama shi ma mawadaci ne kenan ba wanda zai hidimta ma wani to amma Allah sai ya wa'insu da shi wasu babu shi wanda bai da shi ya zo ya maka aiki ka sallame shi yana murna ya samu abin da zai more rayuwa kai ma kana murna ya rage maka aiki to da haka rayuwa take dadi kaman mai sayarwa ne da kuma mai saye kai mai saye ka je kana neman kaza ka samu kana walwala ka samu abin da ka je siya shi kuma mai kayan yana murna an yi masa ciniki to haka Allah yayi rayuwa da mai shi da wanda bai da shi domin rayuwa ayyukan ya zama ta yi dadi to saboda haka Allah da yake cewa yarzuqu man yasha ba haka kawai Allah yake abin ba hikima ba Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma tashauna illa an yasha Allah sai ce inna Allah kana aliman hakima ba ku ne za ku ga daman faruwan kaza ba sai abinda Allah ya ga dama to kuma Allah ba haka yake ba sai ce inna Allah kana aliman Allah ya kasance masani duk inda kaga Allah yayi abu a sanaye yayi shi kuma hakiman gwani ne a cikin aikin sa shi yasa wani malami yace to in mun kalli irin wannan ayoyin duk wanda zai ga kyashin abinda Allah yayi ma wani to da ba da wannan yake fada ba da Allah yake fada Allah ya kira yi kansa masani mai hikima duk abinda yayi da sani yake yin sa kuma da hikima yake yin sa to kai kuma da Allah ya ba wani kaza sai kake ganin Allah ka saka abu inda bai dace ba yanzu wa kake cin gyara Allah kake cin gyara ko kuma me yasa Allah bai azurta wani ba Allah kake cin gyara shi ya halitta shi kuma ya fi ka san sa duk yadda kake son sa Allah ya fi ka san sa kuma Allah duk abinda yayi da hikima yake yin sa to Allah subhanahu wataala yake cewa yarzuqu man yasha
wato ainihin shine yake azurta wanda yaso anan akwai Ja'faru Sadiq rahmatullahi ta'ala alaihi da yazo fassarar wannan aya cewa Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha sai yace al-lutfu fil rizqi min wajhaini tawassasawar Allah a wajen arziki da yake ba bayi fuska biyu ce sai yace ahadihima fuska ta farko ita ce annahu ja'ala rizqaka min at-tayyibat Allah da ya tashi mana gata sai ya sa abincin da za mu ci daga cikin abubuwa ne masu dadi wannan ni'ima ce da Allah ya so sai ya sa mu shi ne abincin mu kazanta ta zama abincin mu yanzu ga cewa kare kyanwa wane ne sai ya je bola ya ci abinci ya sha ruwan kwata yanzu da haka aka yi mana aika ga an muzanta mu ba za mu ji dadin rayuwa ba to da gaskiyar ni'imar da Allah ya mana sai ya zama abin da ya sa shi ne abincin mu abu ne mai dadi abu ne wanda yake mai mutunci bal daga cikin gatan da Allah ya mana sai ya haramta mana abincin da zai bayu zuwa ga abin da ba daidai ba misali an haramta mana cin naman dabbobi da suke farauta da fika ko da farce misali shahu shirwa damusa zaki duk wannan an haramta mana cin naman su saboda idan kana cin naman su zaka dabi'antu da dabi'a irin ta rashin tausayi kun ba a so ka zama irin wannan shi yasa aka haramta mana cin naman mukan su sai yace kuma wasani ko kuma fuska ta biyu annahu lam yadfahu ilayka bimarratin wahida daga cikin tausayi da Allah ya manta fuskar arziki bai tunkudo mana arzikin gabaki daya ba da Allah ya ga dama ran da aka haife ka sai a turo maka arzikin ka gabaki daya shikenan an gama ka je ka barar da shi ka bare to amma Allah da yake tausayin mu sai yake kawo mana da kadan da kadan in kai ma'aikacin gwamnati ne Allah sai ya raba arzikin ka a hankali duk wata ana baka in kai dan kasuwa ne aka raba arzikin ka kullun ka je kai ciniki shine abin da Allah ya raba ya baka in kai menene a hankali Allah yake baka tausayi ne da Allah ya dunkulo mana gabaki dai sai mu lalata yanzu ka kaddara ma'aikacin gwamnati a ce ran da aka dauke ka aiki sai a ce to yanzu shikenan za ka yi shekara kaza kana aiki misali shekara 20 an dunkulo albashin ka na shekara 20 an dire mashi shikenan an sallame ka har a cika shekara 20 karshe ba za a cika shekara ba sai ka banzatar da shi sai ka lalata da shi kuma ka koma kana maula to wannan jin kai ne Allah ya mana da yake bamu da kadan da kadan shi yasa wani zai ta addu'a Allah bani kudi Allah azurtani sai kaga shiru domin Allah ya tanada maka a gaba lokacin da abin zai fi maka dadi sai an baka a gaba sai ka ce kai nagode mu Allah da ba bani a baya ba wannan jin kai ne Allah yake wa bayi an nuna min lokaci tun da zo bani da zabe sai dai mu tsaya anan abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada abinda mu kuskure muna roƙon Allah gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya Allah ya mana gamdakatar wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh